naira 100 kawo canji. Kawo canji. Ai wagga kai mutumin nan. Haba malam ya zan baka kuɗi masu kyawa ka ɗauko matattan naira 100 ka bani haka. Wa zai an san me ita wallahi ko abin da ta saye na nan ce da Allah babu mai an san wagga. Wallahi ke bari ga miki. In na canja mai kuɗin nan Allah ki ne mu. Haba mallam ya zan baka kuɗi mai lafiya ka ɗauki wannan naira 100 marasa lafiya. Amma dai ba da ko abin da ta saye na nan ce dun babu mai an san min wagga naira. Ba da gidan ma ke buga kuɗin ko? Wallahi babu mai an san min wagga naira. Kai me faru ke mu ɗan mata. Yaya kana ji Muka faruwa. Naira 100 ya ɗauka bani marasa kyau duk ta bi ta yayyage duk na gaya miki ko abin da ta saye walla babu mai an san ne ita walla. Wanda ɗaya taimaka ya canza mai ta tunda mai layi a nan fashi. Kai faɗi wagga bai dace ba haka yi. Kai na babba bai dace ba wannan kanwa take gare ka. Kai malam kana ji na? Amma ita motsin gare ne. Kai da karanta kenan. In na canja mata kuɗin Allah tsine mu. Kanwa ta ce fa. Ni kanwa ta ce ni ba ne ma na fito. Ya mana kauna ta ce fa. Ni ba ne ma na fito. Ina na kuɗin da ya baki. Ga ta nan wagga naira 100 din ta ba wallahi ya ba an san. Na saba ta karbuwa amma karbi keje. Ina son zaka kai ni Maryam Abacha. Maryam Abacha? Shikenan. Ba komai na an jima. Yaya matsayin an mutu. Ko wuce kauna ta. Kauna ta. Bari yanzu da Allah bari karba abu nan gurin ga dawo yanzu. Sai ka da ka dukkan. To, ka kai ni rawun da ba. Za ka kai ni Maryam Abacha baranki. Da kaka fita ga duniyar ka. Kudi ko? To naira 100 da zuwa da dawowa. Canji kana da canji ko? Akwai canji. Za ka dawo. Allah ya rabu da ya ba a kai ba. Kulu Entertainment TV. Kulu Entertainment TV. Na dawo Allah. Yawwa, to ga kuɗinka. An na karɓi kuɗin nan Allah tsine mu. Malam zo nan. Ni na da. Canja mu. Canja mu. Me zan canja ma? Kuɗin. A gidanku akwai bolar wagga? Ka canja mu na ce ba. Waye ba da kuɗin? Ka canja mu kuɗin. Canja maka? Ka canja mu kuɗin nan. Yarinya fa ka ba wa canji na ce ba ba ta da canji. Kai wallahi duk duniyar ga idan akwai wanda kai wallahi bala'i ya cin mu. Kai ba na canja mu kuɗin nan. Canja ma. In na karɓi Allah tsine mu canja mu. Wagga. Yaya. Wannan ina tayin hankali yake nema bai san mu bane. Kwarai ma kuwa. Za ka canja mu kuma za ka canja mu. Wallahi tallahi idan na kamma yanzu wallahi duk duniya gaba uban da isa ya kwata. Ka canja mun kuɗin na gaya ma ko ba ka ji bane ne. Za ka tafi ko ba za ka tafi ba. Kabila in ka gana da gunnan Allah tsine kuɗi na kaman yasin. Allah kuwa. Allah in ka gana bar gunnan kuɗi na kaman. Yaya. Ni ka faruwa. Wagga. Shi wannan wanga dan kabu kawon bai da mutunci bai da nasiba. Zan ma ki kyawu. Ni an kai haka da baban yayi. Wannan da ka baki wallahi ka yi. Kai, shi wa gaskiya aka yi wannan da ba ta ka tabo wanga diya ta. Wallahi ba za ka. Ba wurin nan ina wurin nan na da ta mai unguru. Kofar wanka ta. Haka da unguru ma. Kofar wanka ta. Kai ba. Ina tambayar ka. Kofar wanka ta. Malam. Ina ganin mutuncin ka. To jama hin ɗinka ka. Wallahi an in ko kana ganin mutunci na. Jama hin ɗinka. Ban kuɗi na. Ba an baka ba kaki ka saba. Wani kuɗi za a ba. Ban kuɗi na. Canjin sa ne. Kai. Wannan an kawo mu ne. Wannan baya biya ya. Ku koya mishi hankali ya. Yayi kara mai yawa. Kara mai yawa. Ku kara mai. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu idan dai mun ɗora. Kulu Entertainment TV.